Karkata mu shi mun dam musa dankali musa shu musa salab har mun dai ga wani Allah rake kai me kace ba mu yi kai haila la qad Allah wallahi sa'a shi muku me ya muku ni dai inda ya muna gonaki mun ka kece su an kasa wayoyi a sa rake ko a sa dankali a sa kabus komi da komi su tumatir duk a sa hadda burodi kai da Allah hadda biredi da Allah a shifka muna mu dai mu rage wahala kai sa'an nan ka sa mana rogo wanga da aka yi Abuja na a cake kajiya ba zum kira na gare ka shi dai na kayo muna irin gana rogon gana garin gana Abuja kajiya ku haɗa mai ku gaya mai ya bidiyon nasu haɗa wa wazo da aman da gonar rake tafke Ayuba da Allah in baka san shi ka tambaya ka zo ka kece shi duk a sa waya zan samu rake ita dai da doya kai akwai tunani gare ka kai ma kai ka shi haka yan kai ko sai ya biya sai haka biya